Ku yi subscribe a channel mai suna Malo Dan Sokoto TV. Akwai nishaɗi. Wala ha'ed. La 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 la. Yau zan karya da wiwi. Ga ɗan sholi. Kai gane nan. Gane. Ni na nan wata tahiyayya wiwi ta haka min kana sha. Tun daga abin ga kwatano an haka wuta ta tsallake bodoji in waɗi ma an ce min wiwi ƙwareta. Kai ka san dai ni na cika shan abin ga labu to yau ƙarya ta ƙare ni ma sai na ɗanɗana cajin gare in ja mi kuka ji. Bala'i. Ni na ga kawata ta wallahi. Wai. Babanka ya mutu ne kake dariya? Wow! Mamman kiss. Lain nangka. Aka ja. Idaya da turanci. Kai, ya za ka buga min ƙafa? Ni ƙafa ta yi ma. A kan wiwi ne har ka bugu haka? To, na bugu kamar ya. Kawai jin na kai ana. Kawai laula. La Saudiya. Ethiopia. Makka. France. To, ja na ƙarshe mu ji ina zai kai. Lagos. Wallahi na dawo. Kan kai kamata ka dawo. Sani inuwa abu ko ne sani inuwa. A cikin randa kake. Na ga ina narkewa su taimaka sani inuwa dala. A cikin randa kake wa. Yala zai faɗo min wala faɗo min zai yi tare min wayo Allah wayo kai ya haka ya zaka bugan min kafa Ya
Dubai. Kamar formatin bai. Kyale shi ina shirya formatin din ne. Wallahi da kawo. US. France. To ja na ƙarshen mu ji ina zai kai ka. Kuma tsoron shi. Mu je? Zan ba wawan duka ne sai ka faɗi wani abu. Mu je to. Ce min ja na ƙarshe. Nijar. Najeriya ya kamata ya dawo da kai ɗari. To mu je buga. Kan ya kamata ka dawo. Sani inuwa. Oye. Mu je. Sani inuwa. Ai a cikin randa. Sani inuwa. A cikin randa. Na ga ina narkewa. Sani.